tabbacin so mai karfi ne a zuciya ya shiga mai ratsa sashen kwakwalwa ne mai sa ka je ka ɗauki zaga mai sa ka ƙara karfi da hannunka kaga ka ɗauki daga Bashar da Sister Samina soyayyar sana ina ma na kankura na aure abin ba za na ce komai ba ranar Bashar da Nina akwai ta kansa kunsa ba wai zan shiro ba in kyale Ninan su ce ranar za a sa ta lalle Bashar ya zama ango shi ma za mu sa shi lalle sai wanka su sa ta lalle su caɓa ado shiga ta kima ranar halla za mu kama mun yi baki cikin salama mu ɗebi kuɗi mu zo mu liƙa da ranar mu ce ta kama daga nan sai mu ɗauko minan su yi mu kai ta gidan Bashar Ranja daga ranar kin zamo amarya Bashir kuma ya zamo ango ke ce mallakin shi shine naki dan ya zama kin ce ba wata wacce za ta rabai ke ɗaya ce sarauniya ce minan sai tabbashin Ranja Allahu ya kare in danja idan sun zo ki ba su janja ki kore doya dan makiya minan sai ce Bashar Ranja ne masoyan juna ne masoyan juna ne kamar kwaban ganuwa soyayyar bala da juna wane Romeo Juliet wane Laila Marjana soyayyar kuke wa juna da tsantsar da kwamba wasu suna dariya sannadinta nadinta zuciyar sassakaita nadinta Bashar Ranja ka rike hannun menan sai ka kaita birnin masoya ka koyar da soyayya Bashar Ranja da kai da Minan si Ibrahim SK City na kone ba ku manta da ni ba na sani Minan si Bashar Ranja